Assalamu alaikum jama'a barkanku da warhaka sunana Aunty Munirat. Wannan maraji din yau na zo in yi bayani akan wasa kaciya. Me ake nufi da wasa kaciya? In aka ce wasa kaciya na nufin cin gindi. Ba wani dogon magana da yawa. An kusa akwai mutanen da YouTube suke biyan suna interpreting na videos yanzu ana tura min strike to ubangijin Allah ya isa sakanina ni da ku ban yafe ba. Ku tura strike din nan ku soke wannan YouTube channel din nan zan kara bude wani. Amma kafin nan mu shiga yadda ake wasa kaciya na asali yadda zaka wasa wa mace kaciya ta ji daɗi. Ina so ku danna video nan subscribe da like ku yi sharing sannan ku kira abokanan ku su zo su kalla. Sannan kuna kallo daga kan Facebook ne ku yi kokari ku kira layin wayan mu da yake jikin wannan ku yi order zumbur shaka muke dan Allah dan annabi layin kasuwanci na ba wurin hira bane kuma ni ba na yin maganan basa ba na son hotunan basa kana saka hotunan basa kan wannan layin kasuwanci na ina blocking ɗinka ina bloke ɗinka kar ka saka hotunan basa kar ka yi boys ka zo ka koyi yadda ake wasa kaciya tsakaninka kai da matarka ku raya sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam in samu ladana a ciki kalas na fi lardi ba wani dokon magana amma kun ci akan cewa ku a rashin kunya ne za ku rika zuba min in ku zo kan wasa din to mun rika samun matsala kenan da ku idan ba haja na ka zo sai ba abin da za ka yi da za ka burge ni kamar ka ajiye mun comment a karkashin wannan bidiyon din ko zagi ne ka ajiye wurin yadda ake a samu zumbur shaka mike maganin gangan wanda zai sa buran kai saya ba sauka shine zaka tura kudin ka ne ta account na GT Bank 0021642480 GT Bank Munirat Abdulsalam in ba ta wannan karba ka tura kudin ku ta ko ina ko kana ina ne a duniya muna amfani da UPS mu tura kaya in baka Nigeria ko kana ina an tura maka kaya mu shiga cikin maganar wasa kaciya kafin nan ku ci akan cewa na zo na aje kunna ta muku surutu. Me yake nufi da wasa kaciya? Wasa kaciya shin namijin da iya cin gindi da kyau. Wani irin ci ne mace tafi so? Za mu yi wasa kaciya 1, 2, 3, 4, 5, 6 har 10. Wannan shine part 1. Mata ba a taba sanin abin da mace take so. In kai namiji ne ka kai tunani akan cewa zaka taba sanin abin da mace take so. Amma kuma zan gaya maka wannan abun guda ɗaya. In kai namiji ne ka koyi zaman romantic abinda mace take so na farko ka bata kuɗi na biyu ka bata tuwo na uku ka bata bura ya ji ta zan ya kai mata labari amma kafin bura ya ji ta azum kai da ita kun je kasuwa azum ku ba wasu masu kuɗi da yawa bane kun shiga cikin keke napep kuna cikin keke napep din nan zaka dan fara tattaba mata kan cinyanta ne tana dan jin daɗi akan cinya tana dan jin akan cinya tana dan jin ka kadan akan cinya tana dan jin ka kadan kana dan wasa mata da cinyanta haka za ka ga kafin ta zo gida ta riga ta jika maka ku bari mai keke ya gani in mai keke ya gani komai da komai ya bace in mai keke ya gani ku riga kun bata komai da komai kenan kar ku bari yaro ya gani ko wani ya gani na sha ga muku nan ana isowa gida kar ka sai jiran wani abu tura ta ɗaki jefa ta kan gado kana jefa ta kan gado ba wanda ya ce akan cewa daga ka zo kan mace ka tura mata bura a'a ba haka ake yi ba in ka zo inda matanka take ka sai ka kalli halittar da Allah ya mata tukuna ka ce ubangijin Allah na gode da wannan kyakkyawan kyautar da ka bani ka yi mata kirari masu daɗi ka kira ta da sunaye masu daɗi kana da kuɗi ka cire ka wasa mata jikinta mata suna son haka zai sa ta yi ruwa durin ta zai ruwa in durin ne ruwa tura hannunka ta ciki yawanci ku kuma saba ku ya sa hannunka a cikin durin mace ba akwai wanda kayan suka je kun ɗauka tura hannunku haka ne ba yaki bane ba wurin faɗa bane in ka shiga cikin durin mace akwai ta wani wurin da yake nan kaga kamar durin yana nan haka ba akwai wurin da yake nan ta kasa za ka sa hannunka ta kasan nan ne sai ka tura shi haka shukui za ka yi ta taɓa wasu abubuwa haka kamar gyaɗe guda biyu na sha gaya muku in ka tura hannunka nan kana ta kasa in kai za ta yi ruwa za ka launi ruwa yana fitowa daga wurin ɗin
kana iya ka sa yasan kan nan wannan babban yasan ta baya ta wurin duburanta ta nan gaban din kuma sai ka saka ta cikin za ka kai haka kayan hannun ka zauna haka mata sun fi son hakan ka tura musu kana coin cikin duri kun ga wannan wani likeci ne na baku wanda baku taba sani shi ba an ka rike ba wai na ce akan cewa zaka saboda mutane da sun je sun faɗa kan cewa ni wai ina koyar da yadda ake ci ta baya ban taɓa koyar da wannan ba na ce zaka sa hannu ka danna wurin sai ka sa ɗayan din a ta ciki abin da yasa kenan mata da suna lesbian don maza ba su iya taɓa su a wayannan wuraren din ba wai na ce akan cewa kana tare da lesbian ba fa ba wai na ce akan cewa kana tare da lesbian ba ban faɗa ba sam ba ka tare da su a'a amma yana da amfani sosai yana da mahimmanci sosai a rayuwa idan ka san abin da kake yi da matanka kun gane abin da nake nufi yawwa it is very very important ka san abin da kake yi da matanka kun fahimce ne in wani na zai ruwa cikin duburan nan mun gane da cikin ranin durin nan yana ruwa yana can da hannunka ka ɗauki ɗayan hannunka ka saka akan nonuwanta ka matse nonuwan nan ka matse su ba kuma kamar yaki ba dambe bane nonuwa akwai macen da take so a taɓa mata saman kan nonuwa ɗin kun gane sannan akwai macen da take so kuma ka kama nonon gabaki ɗaya haka ka fahimci yadda take so daga yadda take motsi duk inda ka taba jikinta ba tare da ita ne za ta gaya maka inda za ka taba ba. Now that is very tricky but yadda sirrin abun ne yake kenan. In ka san yadda jikin matanka yake to za ka san yadda za ka taba ta akan gado. Kun fahimci abin da nake faɗa? Za ka san irin yadda ya kamata ka taba ta da lokacin da ya kamata ka taba ta da duka style ɗin da ya kamata ka mata. Kun gane? So idan ka tura buranka nan a ciki domin wasa kaciya idan ka zo wajen wasa kaciyan nan ka wasa kaciyan nan kamar yadda mage yake yi akan duri ka masa a mafasin ka tabbata tana son ta kuma ka saya mata nama ko kuma ka bata kuɗi ka tabbata wurin yana nan a jike in ba haka ba in ka je kana wasa kaciya kana cha ka ji wurin din ba ruwa ko kuma yana zafi ka ja baya no is no ko matan aurenka ne na sha gaya muku no is no amma in ka zo ka tura bura a cikin durin da yake da ruwa mai daɗi ni'iman ya fi komai a duniyar nan kun gane amma in ka je ka ci matan da ba naka na sunna ba ka makale a wurin ko kuma ka je ka ci matan wani ka makale a wurin din ka ku zo ku ci akan cewa wani lumansu ta faɗa wani abu kusa da haka wani lumansu ba ta faɗa akan cewa wani ya zina ba matanku na aure na sunna na faɗa ka kama durin matanka na aure kar ka sake ka tabbata kana cinta da kyau kar ta je ta zama lesbian ka tabbata kana bata kuɗi sannan kana bata abinci sannan ka zo ka nemi duri a wurinta ya fi daɗi duka mu mata karuwai ne na sha faɗa wannan abin zan faɗa kuma ba zan daina faɗa ba macen ta ga kuɗi durinta har ruwa yake yi yana karkar kowace mace ko biloniya ne ita yana so ka ɗan bata kyauta haka muke mu kuma haka Allah ya halicce mu ba matanka kuɗi ni ba karuwa bane amma na ga muku gaskiya ne yawwa sannan ku tabbata ku kuma matan din ba kawai kina so a koda yaushe a zuwa ita cin ki yadda ya kamata sannan ke wurin din ba ruwa ba tsafta ba daɗi ba kya motsi akan gado ba shi yasa za mu yi wasa kaciya part 2 za mu da ta kanki abinda ya kamata ki yi wa miji ke kuma a rakar ku manta ku yi odan zumbur saboda duk inda kake kai namiji kana so ka wasa kaciya amma kuma baka da karfin da zaka wasa kaciya da ya kamata you are doing nonsense that is nonsense and scrambling dude ka koyi wasa kaciya ka koyi cin gindi da kyau sannan kuma yadda zaka yi duk wannan abubuwan ne tabbatu sai in kana shan zumbur shaka mike maganin saurin inzali ya daina maganin kara abun din mani yayi tik yawwa maganin basir maganin rashin haifuwa sannan akwai uwa uba ne kare girman azzakari ya sa shi bumbum ya yi girma duka na da wannan magunguna maganin saurin inzali 5,000 10,000 maganin kare girman azzakari 30,000 60,000 150 maganin nono in baki da nono sosai kina ji kamar kina so ki kara 30,000 60,000
kuna ji maganin mata 30,000 humura turaren kara kanshi da ni'ima na ya mace da sa farin jini kamar da irin farin jini kamar anti Munira 10,000 kacal. Ku yi kokari ku yi order duka akan number nan da na bari in ba akan wannan number ba in ba akan wannan number ba in ba akan number da na saka account number na ba kar ku kuskura ko da wasa ku yi order. Na dai ga muku saboda akwai macuta da yawa a waje kun ga kuma ba na so a cuce ku amma ta kan wannan account number kuka tura kuɗin ku Allah yana gani ba cuta ba cutarwa za ku samu kayan ku duk inda kuke na bar ku lafiya bye.